Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku. A yau mun zo muku da shahararrun taurarin jaruman Kano guda 7 wayanda suka yi shagon Shehu Dan Kwarai talla. Muna da bangaren SDK Fashion da kuma VIP section. SDK. Jarumi na farko shine babban tauraron mawaƙin Hausa nan, Umar M Sharif. Sunana Umar M Sharif. Ina gabatar muku da sabon shagon mu ne Shehu Dan Kwarai Investment wato SDK Textile. Jarumi na biyu shine babban tauraro kuma babban darakta a masana'antar Kano wato Alinu Muhammad. Wannan shine shagon da nake zuwa da siyo iyali na kaya. Abokaina ma idan sun zo, dan nake kawo su sayayya. A matsayinka na mashirin fim, amma in matan naku da suke harkar fim, kamata ya dukkan kawo su nan gurin su rika sayayya. Jarumi na uku shine babban tauraro kuma mawaki a masana'antar Kano bugu da ƙari kuma darakta wato jarumi Adam A Zango. Shehu Dan Kwarai Investment duniyar leshi da material. Shehu Dan Kwarai Investment kanti ne masu sauki kayan su babu tsawalawa. Shehu Dan Kwarai Investment shi ake wallakani da Dan Kwarai, shi ke sai da kayan kwarai. Daga cikin jerin jaruman namu, jaruman mu ta hudu ko ita ce babbar jaruma wacce tauraruwa take haskawa a masana'antar Kano. Wannan ba kowace jaruma bace face jaruma Aishatul Humaira. Cikin turmutsatsin kasuwa. Ga wata sayayya da kuke son ku yi a kasuwa. Muna da bangaren SDK Fashion da kuma VIP section. Fitacciyar babbar jaruman mu ta biyar ko ita ce Amal wacce tauraruwa take haska a masana'antar Kano. Muna da bangaren exclusive. Kada ku damu, shahararren kuma katafaren shagon sai da kayayyaki na Shehu Dan Kwarai SDK ya tanadar muku mafita ta online business. Fitaccen babban tauraron mu na shida ko shine babban mashiryin fina-finan Hausan nan kuma babban darakta a masana'antar Kano wato Abubakar Bashir mai shadda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne. Muna da bangaren high class. Babban fitacciyar jaruman mu wacce ce sa'a ta zo a ta 7 ita ce babbar tauraruwan nan wacce tauraruwa take ƙara haskawa a masana'antar Kano ita ce jaruma wacce aka fi sani da Amal. Ga bangaren mai yan Kano. Abin da kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile. Bye.